السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكوي شافا أكان سافا يا هلتا أكوي شافا أكان أيني هم واتو تكلمي أما بكون إيرن تكلمي أكي شافا أكان سافا نفرقو دي دون دي سافا يا هلتا شافا أكان سافا إيزو على الله كلو كتشن سنجي كوبا لو كتشن سنجي با أما ده شرط دي idan zaka saka safa har kai shafa akan ta to sai ka fara yin alwala bayan kai wanka sai kai alwala ka shafa mai a jikin ka da alwalarka a lokacin sai ka ja safar ka sai ka saka zaka fita gida kenan zaka idan ka zo sallar azhar to ba sai kai shafa ba sai kai wanke kafarka ba kawai ka shafa safar kuma yanda ake shafa safar kaman nan ne hannu nan ne kafa kawai iya saman kafan ake shafa haka kawai shikenan iya sama kawai ka shafe haka da hannunka guda daya yayi ka shafe nan ka shafe iya bayan dindindiyar banda kafa banda kasa ba sai an shafe kasa ba kana da dama kai kwana da yini akan shafar safa yawmun wa layla amma in ya wuce kwana daya to ya kare sai ka cire safan nan ka saki jaddada alwala kamar da ita wannan in mutum a zaman gida yake kenan kana gida kana harkokinka amma in kana tafiya to ya halatta kai kwana uku da yini uku kana shafa akan safarka sai dai in janaba ce ta kama ka kai wankan janaba kuma amma dan kai bawali ba komai dan kaje ka tsuguna a ban daki ka fito ka zo alwala shafa akan ta kawai ka wuce an fahimci wannan in matafiye ne kwana nawa kwana uku da yini uku in kuma mutun a zaman gida yake kwana daya da yini daya wannan sunna ce kuma hadisi ne sahihi ingantacce har ma malamai sun yi littafai almas'al aljawrabaini shafa akan safa to haka takalmi akwai takalmin da ake shafa akan sa kiyasi kamar huffi akwai huffi takalmi ne ake sa shi na fata ko na leda ko na shi kuma yana rufe kafa gabaki daya da idan sawu yanzu kamar irin kwabashu safa din nan wanda ya rufe har idan sawu kirf mai igiya ko mai zip ka tabbatar yana da tsafta kuma ka sa shi da alwalarka to ya halatta idan ka zo yin alwala kai shafa akan sa yanzu kaman takalmar yan sanda takalmar sojoji takalmar yan agaji dogayen takalmar nan masu igiya masu wannan ya halatta shi shafa akai ba cewa aka in ka zo alwala sai ka ta kwabe shi ba amma da sharadin lokacin da zaka sa takalmin da safa da alwalarka ma'ana kafarka akwai alwala sai ka saka takalmin to shi ma ya halatta kai ta shafa akai so yan hizba ya halatta ko yan agaji ko soja ko dan sanda in azhar tai ko la'asar ai kun ga akwai mashakka shari'a ba ta son wahalarwa akwai wahala wannan kwafcirin takalmin a ce sai ya kwance igiyarsa wajen minti 20 kwancewa daurawa ma 20 yazo safarsa ga safar soja ga tanan sai dai addu'a ko ba ka bane ba da ta dan sanda da ta dan hizba ma gaba ɗaya kar a ce na ce soja kawai to shari'a ta ce ka shafa akai ka wuce ina fata ana fahimta bana manta wata rana a Saudiya mun je aikin hajji muna dawowa amin mutumi na a airport irin an aje mutane din nan jirgi bai zo ba sai sojojin Saudiya irin masu kula da mutane sai suka zo kungu guda suka zo yin alwala dadda suka zo yin alwala gabaki ɗayan su ba wanda ya cire takalmin sa suka yi alwala kai suka shashafa kai suka mi sai na ji wani yana cewa ka gani ko daman an gaya mana waɗannan makiya annabi ne ka ga alwalarsu wallahi haka yake bala ya ce ai wahabiyawa ne ai ba sa san Allah daman waɗannan mutanen ka ga irin alwalarsu ka ga ba sa wanke kafa ka ga shafa suka yi a kafarsu to ka ga wannan wanda ya wannan magana ya nuna jahili ne fitik original mai rijista jahilcin ma baya zuwa makaranta kaga yanzu soja ko dan sandan Saudiya ya fi shi ilimi su suna karatu suna zuwa makaranta suna sauraron malami
da haka da sojan Najeriya da na Saudiya da na Ingila da na America duk wanda yazo alwala in ya ga dama matukar ya sa takalmin sa da alwala yayi shafa ya wuce wurin sunna ce kuma annabi ya tabbatar kuma akwai hadisi na'am ko kana shakka ne na kana takalluna ne